Labaran Kannywood. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na labaran Kannywood. Idan yau ne farkon shigowarku ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Shahararriyar jaruman nan da ta fito a fina-finai a kwanakin baya wadda kuka fi sani da Hafsat Idris, wato Hafsat Ɓarauniya. Sai gashi kuma a gefe guda an tsince ta a wata babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a. Ana zargin jaruman ne da kwashe kuɗaɗen wani kamfani wato UK Entertainment, wanda suka yi agreement, suka yi rubutu, suka bata za ta dinga musu TV program. Wanda suka yi agreement, suka yi rubutu, suka bata naira miliyan 1.5 za ta dinga musu program na TV wato girke-girken arewa. Sai gashi kuma ba a ci talata da laraba ba an fara samun mishkila, wato jarumar ta daina musu wannan program ɗin. Kamar yadda lauyan wannan kamfani ya bayyana, wato Abdullahi Ibrahim, ya ce ta ba su damage sakamakon wannan illar da ta yi musu, kuma suna roƙon kotu da ta karɓa musu haƙƙinsu tare da tarar naira miliyan 10 sakamakon damage ɗin da ta yi musu na kwanakin da ba ta yi musu wannan program ɗin ba. To kasancewar ita jarumar ba ta halarci zaman kotun ba, ya sa mai shari'a ya ɗage shari'ar zuwa 15 ga watan da muke ciki. Idan yau ne farkon shigowarku ku danna mana subscribe domin jin yadda za ta kasance. Shin wannan jaruma ta ci kuɗin da ake zarginta, ko kuma dai me ya hana ta yi musu aikinsu?